mata masu ƙaton mazaunai, subhanallah, kai ku zo ku ji amfanin ku an kuma amfanin da kuke wa namijinku. Yes, miji ku amfanin da kuke mishi a lafiyan shi, ko kuma namiji wanda yake son mace mai baya, ka zo ka ji ƙarin amfanin da yake maka a tattare da kai. Wanda kuma ba su da baya kuma za su ce kai to mu da bamu da baya fa mazan mu ba za su dinga samun wannan lagwadama, ba za su dinga samun wannan lafiya ba za su dinga samun wannan karuwar ba. A'a, shi baya ne ga masu son katon baya, ga masu son karamin baya. Hamshe dai ya zama na cewa abin da kake gani yake burge ka, so wannan burge kan da abin da kake gani yake maka, walau da girma walau babu girma, to yana maka amfani a jikinka, yana ƙara maka sinadarai wanda yana da amfani. Sinadarin oestrogen na jikinka da kuma sinadarin testosterone na jikinka yana karuwa, cortisol level ɗinka yana raguwa, stress hormone ɗinka kenan yana raguwa. Kuma amfanin da kuma mace mai babban baya take da shi ko kuma karamin baya, it depend on kai wanne kake so, saboda shi wannan abin yana tafiya ne da abin da kai kake gani kake jin daɗi. So wannan abin da kake kallo kake jin daɗi, psychologically yana maka amfani ne a cikin kwakwalwanka, yana gyara maka tunaninka, yana kwantar maka da hankali. To wannan kwantar maka da hankalin da kake yi, bugun zuciyanka zai dinga regulating, flowing blood vessels na jikinka za su dinga budewa, gobobin jujiyoyinka za su dinga budewa suna warwarewa, and then zuciyanka zai dinga bugawa yanda cikin sakonnin da ake bukata, and then kwakwalwanka zai dinga rebuking, yana cewa kai yanzu zan dinga aiki yanda ya kamata, zan dinga tura sako yanda ya kamata, sai ya tura mu zuciya ya ce zuciya ka buga yanda ya kamata. Ga mace nan mai baya yana jin daɗin kallonta, zai shiga cikin zuciyanka ya dinga bugawa, blood vessels ɗinka za su buɗe, hanyoyin jininka idan suka buɗe, dan ruwan jinin zai dinga flowing, idan yana flowing zai dinga aika sako har can gurin main organka. Idan aka je can kuma sai kaga main organ ya ce miƙe ne, in ka ce miƙe, to kaga daga wannan kallon da kake yi, balantana irin ta iya wasannin, ta zo kana zo ne, ta zo tana jujjuya maka bayan nan, irin ta iya tafiya da shi dinnan, ko kuma ta zo tana maka wasa da shi, ko kuma ta zo ta zauna akan cinyanka, ko kuma ta zo ta iya maka rawa, tana jujjuyawa, tana maka wa'insu abubuwa da bayan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai daɗi kenan. So wannan tunanin da zaka dinga, wannan daɗin da zaka dinga baka, amfanin da mace mai baya take maka. Mata masu ƙananan ƙugun su ma suna da nasu amfani idan suka iya juyawa, suka iya rangwada, kuma idan yana burge mazan su suna wannan, suna jujjuyawa, suna wa'insu. And then irin wannan spanking din, maza ku koyi spanking haka kawai, irin macen ku tana dan zaune nan ko tana ku dan dinga spanking ɗinta, idan namijin ke na yawan spanking yani dan maran miki mazaunan nan, idan zo ya dan ganki dan marin shi haka, irin wannan abin yana ƙara dangon soyayya. Akwai irin petty taɓa wannan wanda idan kana yi yana ƙara shakuwa da jin daɗi. Ku koyi wasanni da junan ku ba tare da wai da sarin cewa za a yi wani abu ba. A lokacin kake sarin cewa za ka yi wasa da partner ɗinka saboda ka yi wani abu, yau da gobe ya wuce wasa, kullum kuna tare da sauran ku, ba ku dinga jin wannan abun ba idan kuna sarin cewa zan taɓa ki ne saboda mu yi yanzu. A'a, unexpected abu ya fi daɗi. So ana dan wasan nan irin ba aka dan kawo shi ba, idan aka ce za a yi a wani lokacin daɗi yake. So irin dan dinga spanking din shi, ko kuma ke ma in kika gan shi dan spanking din shi, ko shi ma ya dan spanking din ki, you know, dan kananan sumbatan nan ka dan zo ka dan samba, ko kuma ana dan zaune haka ki dan dinga shishige shi. Wannan abun yana become clingy, ki dan dinga, you know, shishige shi, kina tuttura mishi hannu a cikin cikin wando. It's very very important. So mata and maza, try it, yana da matukar amfani. Mata ba masu marasa a bambam fa ko ce fa ku bayan ku ba shi da amfani. A'a, yana da amfani, but it depend on abin da shi namijin yake so. To it depend, yanayin abin da yake so, yanayin amfanin da abin zai yi mishi a cikin. So what you believe kenan, kamar magani ne, a ce abu yaddan da kai ma magani, to irin aikin da zai yi maka. So idan baka yarda da yaƙini, baka da yaƙini akan abu, ba zai maka aiki ba, ko da abin nan, ko da a ce mai babban abu ne, in kai baka da yaƙini akan babban abu, ba zai taɓa yi maka tasiri ba, ko ya kwantar maka da hankali ba, har ma a samu sinadaran da ake bukata a tattare da kai. So Allah ubangiji ya samu dace.